Bismillahir Rahmanir Rahim. Tsira da amincin Allah su tabbata ga shugaba mai taimakon gaskiya da gaskiya, Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mai magana Alhaji Hussein Dan Nasarawa Jos, Sardaunan Sharif Rabi Usman Baba, National PRO Shu'ara'ul Islam of Nigeria, Chairman na Jama'atu Shu'ara'ul Islam Plateau State. Yan uwa musulmi masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Imaninmu ba zai cika ba sai mun ba wa manzan Allah kulliyarmu da soyayya, sai mun so annabi fiye da ranmu, ma'ana ranmu da ke jikinmu da dukiyarmu da jikinmu da dukkan abin da muka mallaka. Babu shakka satin da ya gabata cikin wannan wata na Ramadan mun riski kanmu cikin baƙin ciki da ɓacin rai na wasu kausasan maganganu waɗanda suka ɗaga hankalin masoya manzan Allah akan janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Gwamnati ta yi yunƙuri akan ta ga ta ɗau mataki akan al'amarin, daga baya sai al'amarin ya shuɗe, sai muka ga abin kuma ya shiririce. Ganin haka ya sa wasu tsageru suka ƙara fitowa suka yi wasu kausasan maganganu ko kuma suka yi abin da ya fi haka ma. Kar mu manta, wannan annabin shi ya mutunta mu, ya inganta mu, ya nuna mana babu abun bautawa da gaskiya sai Allah shi kadai, ya yi mana abin da iyaye ba su yi mana ba. In takamar ka sallah shi aka bai wa guda 50, ya nema mana sassauci ta dawo 5. In takamar ka alƙur'ani shi ya kawo mana, ya zamo shiriya da haske, daga harshensa muka ji shi. In takamar ka azumi shi ya kawo maka a matsayin farilla, ya sanar da kai falalar da ke cikinsa. In takamar ka dukiya shi ya gaya maka kai zakka don ta zama tsarkakakkiya. In takamar ka hajji shi ya nuna maka yadda za ka yi ka bauta wa Allah ba da barna ba. Ranar alkiyama kowa yana ta kansa, shi kuma yana ta mu. Muna cikin tsanani da kunci, shi zai roƙa mana sassauci. Annabi Muhammadu shine mai shafa'atul uzma, wanda ya mana wannan karamcin, shi za a yi wa butulci, shi za a taɓa mu zauna kallo, mu tsaya muna kallo. Dukkan musulmin da bai fito ya nuna baƙin cikinsa da wannan al'amarin ba, sunansa munafiki. Muna kira ga gwamnati ta sani cewa rayuwarmu da dukiyarmu da lafiyarmu da addininmu na musulunci wajibinsu ne su ga sun kare mana, mun zama masu ‘yanci wajen aiwatarwa. Dukkan musulmi nagari yana kishin manzan Allah. Idan ba a ɗau mataki ba, babu ragayya, babu sassauci, ba ma ji ba ma gani. Rayuwarmu da ‘ya'yanmu da dukiyarmu fansa ne ga Sayyidina Rasulullahi. Wallahi ba za mu bari ba, ma damar gwamnati ba ta ɗauki mataki akan waɗannan masu taɓa mana masoyinmu ba, masu taɓa addininmu na musulunci, don musulunci muke yi, shi ya kawo mana musulunci. Da fatan Allah ya ƙarfafi dukkan wanda suka ba da gudunmawarsu da tsayawarsu da jajircewarsu akan cewa an ɗau mataki akan maƙiya manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. ‘Yan uwa, muna ƙara faɗi, alƙalanmu suna nan a fiƙe, zafin baituka sun fi zafin takubba, wallahi akan manzan Allah, akan Sayyidina Rasulullahi, akan a taɓa mana shi, mun ba da dukkan kulliyarmu ga Sayyidina Rasulullahi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.